Firaministan Ingila ya rubuta wata muhimmiyar wasiƙa ga Tinubu. Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Hausa ta rahoto. Firaministan Ingila ya rubuta wata wasiƙa ta musamman zuwa ga zababben shugaban ƙasa Bola Tinubu. Firaministan United Kingdom UK Rishi Sunak ya rubuta wata takarda ta musamman zuwa ga zababben shugaban ƙasa Bola Tinubu kafin zuwa ranar rantsar da shi kan karagar mulki. A wata wasiƙa da jaridar The Cable ta ci karo da ita, Sunak ya bayyana cewa a shirye yake yayi aiki kafada da kafada da Tinubu, wanda ya lashe zaben shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar All Progressive Congress APC a watan Fabrairu. Sunak ya bayyana cewa yana fatan ya tarbi Tinubu a birnin London a watan Afrilu 2024 a wajen taron zuba jari a nahiyar Afirka kashi na biyu. Taron zai kasance wani lokaci mai muhimmanci domin ƙara ƙarfafa dangantakar kasuwancin Najeriya da UK domin samar da ayyukan ci gaba, ƙara zuba jari a ƙasashen biyu da kasuwanci da kuma taimaka masa wajen bunƙasa ƙarfin fitar da kaya zuwa ƙasashen waje a cewarsa. A tare za mu iya ƙara ƙarfafa dangantakarmu ta hanyar ƙarfafa alaƙar kasuwanci da zuba jarinmu domin amfanin ƙasashenmu gaba ɗaya ta hanyar ƙara ƙarfin danƙon kasuwanci da zuba jari. The Cable ta ce Firaministan ya ce UK za ta ci gaba da taimakawa Najeriya wajen magance matsalar tsaronta ta hanyar ba ta horarwa da kayan aiki. Ina fatan za mu ci gaba da aikinmu wajen shawo matsalar tsaron da ke fuskantar Najeriya da sauran yankin. Waɗannan ƙalubalen ba sun tsaya ba ne kawai a iyakokin ƙasa. Yana da muhimmanci mu ci gaba da musanyen horarwa da kayan aiki domin magance su. Mai bayar da shawara kan harkokin tsaro na ƙasata ya shirya domin tattaunawa da mai bayar da shawara kan harkokin tsaro na ƙasarka nan gaba a cikin wannan shekarar. Danƙon zumunci da yake tsakanin ƙasashen mu biyu ba kawai ya samu bane daga alaƙa mai ƙarfi da ke tsakanin al'ummar mu ta hanyar ilimi, zane-zane da wasanni, amma da kuma ta hanyar alaƙar mu da ke a ƙasashe renon Ingila. Sunak ya ƙara da cewa zai ci gaba da tattaunawa da Tinubu da 'yan tawagarsa a cikin wannan lokacin na mika mulki har ya zuwa lokacin rantsuwa. Ƙarshen rahoton kenan. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.